Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon African TV a faɗin duniya, nake muku murnar zagayowar wannan wata mai alfarma. Kamar yadda kuka sani muna motsa jiki ne domin samun lafiya. In kana motsa jikinka za ka zauna lafiya. Wani sassan jikinka ya ringa ciwo ko makamancin haka za a wuce haka. Dan za ka ga likitoci da malamai suna ta faɗakarwa al'umma a tashi a motsa jiki, a tashi a motsa jiki. In dai mutum zai motsa jiki, in Allah da zai zauna lafiya. To yau motsinmu na gwiwa ne. Mutane da yawa gwiwa na damun su. Ciwon gwiwa yana damun mutane da dama. To wani motsi za ka yi in Allah da ka ga ka rabu da ciwon gwiwa? Akwai su da dama. In dai ba aiki aka yi ma a asibiti ba, ko wani dalili mai muhimmanci da ya kawo ciwon gwiwar, amma in dai ka biyo mu a hankali ta wannan tashar, in Allah da ciwon gwiwa za a rabu da shi. Sai shawara da muke bayarwa, shi mai ciwon gwiwa in dai yana yawan shan ruwan sanyi, to za ka ga warkewar gwiwar sai dai an yi dace. Saboda muna ba da shawara duk wanda yake ciwon gwiwa ya ɗaga ruwan sanyi kafa. Ba ma mai ciwon gwiwa ba, shan ruwan sanyi yana da matsala mutuƙa da gaske. In dai kana shan ruwan sanyi za ka ga wani sassan jikinka suna baka matsala. To yanzu za mu taɓa gwiwa a hankali. To mu ɗaga ƙafar dama, ɗan ɗaga ta haka, sai ka ajiye hannunka. Kamar za mu ajiye kiras ɗin ƙwai a kan ƙafar tawa. Yau gwatun da na ga kina da ƙiba, ɗan ɗaga, in ba za ki iya ba dafa wani abin, za mu ƙirga 10. 1, 2, 3. Kin ga? Kun ga da alkasim ya rike, kai ma haka za ka rike. 4. Za ka ringa ɗan jin zafi a tsakiyar kafar, kar ka damu. 5, 6, 7, 8, 9, aje ta ka huta. Mu ƙara ɗaga ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aje ta. Mu ƙara ɗaga ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aje ta. Ka ji kafar ta yi zafi ko? Gwiwar tana yi, to ka dai biyo mu a hankali insha Allah. Mu ƙara ɗaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aje. Mu ƙara ɗagawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aje. Ƙara ɗagawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Masha Allah. Ya kika ji kafar? Ya kika ji gwiwar? Kin ji ko? Saboda kana da ɗan nauyi, gwiwa yadda take tsayuwar ma ana ɗan vibrating. To yanzu kuma za mu shiga na biyu. Idan muka daga kafar, za mu ringa sakinta guda 10. In kana shan ruwan sanyi, za ka ringa jin zafi a cikin cinyarka da tsakiyar gwiwar. Mu ɗaga yanzu a hankali. Ɗan ɗaga. Kan ɗaga, to sakatta. Miƙar ka ga ɗaya ko? Ɗago. Saki 2. Ɗago. Saki 3. Ɗago. Saki 4. Ɗago. Sakatta 5. Masha Allah. Ya ka ji gwiwar ta rike ko? To mu ƙara ɗaga ɗayar. Mu saki. 1, 2, 3, 4, 5. Masha Allah. Ka ji yadda gwiwar ta ɗanyi wannan ko? To in dai ana yin wannan, in Allah da za ka ga ciwon gwiwar ya tafi. Sai kashi na biyu, mu riƙe gwiwoyin. Saboda ƙiba ta yi yawa, nauyi ya yawa, gwiwar tana ta faman ciwo ko wani dalili, to haka za mu yi ƙasa mu yi sama mu je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ɗago ka huta, ko ki huta, ko ku huta. Ka ji gwiwar lokacin da kake dannawa tana zafi ko? Hajiya daure dai ki, in Allah dan kina biyo African TV, ba sai kin je wani wajen motsa jiki ba. In kika biyo wannan TV za mu samu abin da muke so. To mu ƙara, mu je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Masha Allah.
masu kallon mu kun ga yadda muka taɓa gwiwa, to ku biyo mu a karo na biyu za mu ƙara wani ɓangaren daban na gwiwa insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Thank you.